ba an ce wani wai malami ne irin waɗanda ba su imani da Allah ɗin nan ba ya shiga aji sai ke son ya ce ma yara ba Allah, sai ce yara muna ba ku ilimi ne ta hanya 5, ko dai mu ce muku mun ji da kunnenmu, ko mu ce muku mun gani da idanmu, ko mu ce muku mun shaƙa da hancinmu, ko mun ɗanɗana da bakinmu, ko mun taɓa da hannunmu. Wannan su ne hanyoyin da duk abin da bai hau waɗannan mazinan hudu ba to babu shi. Saboda haka sai ɗaga wannan ya ce yara me wannan, suka ce abin nan ce ai wannan da kake gani kansa ce. To yanzu hassin ɗin akwai ta, suka ce saboda me, suka ce saboda mun gani da ido. Sai ya buga tebur haka, ita me wannan, suka ce ƙara ce. Kun yadda akwai ta, suka ce saboda wani dalili, suka ce saboda mun ji da kunnenmu. Sai ɗauko turare ya fesa, ce me kuka ji, suka ce ƙanshi. Saboda me, suka ce saboda mun ji ƙanshi. Ya ɗauko alewa ya buɗe ya babba kowa ya sa a bakin sai ce kowa ya tauna. Me kuka ji, suka ce mun ji. Saboda me, mun ɗanɗana. Sai ɗauko ƙanƙara sai ce kowane yaro zai ɗora hannunsa. Me ka ji, haji sanyi. Ce to yanzu kun yadda kun ga handset saboda akwai ta, kuna da hujja, kun ji ƙara da kunnanku, kun ji ƙanshi da hancinku, kun ji zaƙi da bakinku, kun taɓa ƙanƙara, kun ji tana da sanyi da hannunku. To wannan shine ilimi, duk abin da bai hau mataki 5 ɗin nan ba babu shi. So da haka yanzu da aka ce muku akwai Allah, kun gan shi, suka ce a'a. Kun ji shi, suka ce a'a. Kun ɗanɗana shi, suka ce a'a. Kun shaƙe shi, a kun taɓa shi, to kun ga babu. To sai wani yaro sai ya ce ɗaga wani ya ce malam ina da tambaya. Sai ya ce to ɗalibai, malam yana da hankali ko baya da shi? Sai aka yi shiru. Sai suka ce yana da hankali. Sai ce to kun ga hankalin? Suka ce a'a. Kun ji hankalin malam? Kun taɓa hankalin malam? Kun shaƙi hankalin malam? So da haka ina tabbatar muku tun da ba mu ga waɗannan abubuwan ta fuska 5 ba, malam mahaukaci ne. Dan me za a ce mahaukaci ce to ai ba mu ga hankalinka ba. Saboda haka akwai buƙatar ka ɗauko mana hankalinka, ko ka ba mu hankalin mu ɗanɗana, ko mu taɓa, ko mu shaƙa, ko mu ji, ko mu gani. Kayara sai kawo tafi an kada malam. To kaga logic yayi aka samu yaro wanda watakila a gida an koya masa wannan dabarar.